ka shirya tun mamman ka shirya saboda in ba zai ka tsara mu gani da wuri sai ta ma hanya kafin a tashi ta yau wannan kai yaro da shiga maka yau ba ka shiga maka yaro la ilaha illallah ka tabbata taka nemo fasa tsakanin Allah sa na rasa da Allah idan kai wasa yaron nan ya maka aiki na biyu wallahi ka tabbata tsakanin Allah sa da ko ba hawa jago ya sanda ɗaya da maza la ilaha illallah yaron nan da kai hari ya ta so shi mami la ilaha illallah sallallahu gudu gura ubannan kai la ilaha illallah ka shaka sabon babu alƙawaji wai da kana rama ta ce yabo ya ci wallahi ka shaka sabon babu alƙawaji na rada da Allah alaga ba da mara ya sai ka buge 100 cash sabon babu alƙawaji manzo ya fadi ba shi gwanin ta sabon babu alƙawaji la ilaha illallah muhammadu rasulullahi wai Allah to wai ka tsaya hakan mutane da fanshe ba za ka samu kuɗi ba samu ne da barka ka zauna in ta bashi buru la ilaha illallah wai da kana Allah sai buru wannan kai wai Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala bakari ya rawaima wala hawla wala quwwata Allah sai ya riki sai wallahi la ilaha illallah ya rawa sifa wai da kana ya ta buru da buru ma kai saka ba da fulani kai saka ba da fulani wallahi hoye ba shi barinta la ilaha illallah wai wannan kai kai saka ba da fulani wallahi hoye ya sha tsaya menene ce menene tsaya menene ka tsaya mu da ke bugu da ka wani in ya bika gindin buhu da ne mana in ba za ka yi maka wani ka huta idan ba za ka yi maka wani ka huta ka tsaya ka wani mana ta ga ban gida an yi wallahi dan gidan ayuba kan bura ba taurawa sun yi la ilaha sun gara taurawa sun gara bura ba da kashe ka ka tsaya mana an zaka fadi ka fadi la ilaha illallah ka tsaya an zaka fadi ka fadi ba shi ba suna ruh wannan kai da Allah Allah sai ya rikice ruh wannan kai da Allah Allah sai ya rikice wani kana la ilaha illallah musa sharuwa da subhanallahi Come on.
Rabi